Kasaru shin malan kamar mu da zamu shiga kam mana masu shirin shiga NYC kam abinda ake kira da bautar kasa ko ko hidimar kasa yace zamu yi sati uku shin zamu iya yin kasaru eh za ku iya kasaru bisa ga zance mafi inganci ba ta da iyakan lokaci matukar kana halin tafiya zaka yi ta yin ta har sai ka dawo gida sannan yace mallam ina son ka dan Allah bissalam to kai ma Allah ya so ka dan zatin sa nagode tambaya ta gaba yace salam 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 wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh yace mallam da fatan kana nan lafiya ko kana lafiya alhamdulillah yace mallam ni ne idan ina sallah sai tunani mara amfani ko hankali na ya gushe mallam wace addu'a zan ringa yi ba wata addu'a da zaka ringa yi face tsayuwa da natsuwa kamar yadda musulunci ya tanadar ka san ka'idoji da abubuwan da ake karantawa a yayin sallah tun daga addu'ar bude sallah har zuwa isti'aza da basmala da karatun fatiha da karatun sura sannan ka sanya idanka tsaye kyam fuskar ka tsaye kyam amma kwayoyin idan su rinka kallon inda zaka sa goshinka sannan ka rike hannuwanka guda biyu kai abin da ake kira kabalu ka dora na dama akan na hagu akan kirjinka duk wannan yana tarawa mutum hankali da natsuwa amma idan da wasu wasi kace kana ji to yin ne sai ka rinka a'udhu billahi an gane ko domin Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah da kuma qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun da kai idan mutun yana waswasi ko yana mummunan tunani a sallah to ba laifi in ya rinka yin isti'aza dan ya rinka korar shedan dan shedan ne yake jefo wa dan adam wannan tunani dan ya raba ka da tunaninka da nutsuwarka da tara hankalinka waje guda dan ka samu cikakken ladan sallah dan baya so yace assalamu alaikum mallam Allah ya kara maka lafiya amin yace dan Allah ina kiran sallah a kiran sallar farko ne ake kiran as-salatu khairum minan nawm ko kuma a kira na biyu yace domin wasu masallatan kiran farkon da nabiyin duk as-salatu suke kira a kiran sallar farko ya inganta a sa as-salatu khairum minan nawm ruwayoyin da suka nuna ana yi a kira na biyu suna da rauni da aka kira na farko a shine na sallar asuba ake sa as-salatu khairum minan nawm an gane ko wannan ta fuskar riwaya kenan ta fuskar ma'ana in ka kalli abin zaka gane cewa a kiran farkon ya dace a sa as-salatu khairum minan nawm domin meye hikimar kiran sallar farko saƙon me ake so a isar a kiran sallar farko na asuba saƙon a tashi a kinsa ayi shirin sallah shi yasa ma shi wannan kiran sallar na farko lokacin da ake yin sa lokacin sallar be ba kuma me yasa a sauran salloli ba ayi saboda su sauran salloli ba irin asuba bane ba daga bacci ake tashi ba sannan ka kalli shi lafazin as-salatu khairum minan nawm me ma'anar sa take nufi sallah tafi bacci to waye kamata a gaya wannan wanda ya farka ko wanda yake bacci ya bacci to da haka wannan a hankalce ma kenan a hankalce a kiran sallar farko kalmar as-salatu khairum minan nawm tafi dacewa na farko saboda daman shi ba wai lokacin sallar ne ba ana yin sa ne dan a tashi mai bacci wani da janaba a jikinsa wani sai ya nemo ruwan da zai yi alwalan ma in alwalar ce bai kwana da ruwa a gidansa ba wani kaza wani kaza wani kaza to duk dan ka kintsa ka shirya kafin lokacin sallar yayi ka fito ta akan lokaci shi yasa ake wannan amma mutumin da ya riga ya tashi in wanka zai yayi wanka in alwala zai yayi alwala in nemo ruwa ne ya nemo kayansa in dafawa ne ma ya gama dafawa ya kintsa kuma kake ce masa as-salatu khairum minan nawm ta mecece ai shi ba bacci yake yi ba
ka taba jin an ce da na zauna zauna ko na tsaye tsaye miƙe mutun da yake miƙe sai ka ce miƙe to yayi me an ka ji an ce miƙe a zauna kake in kuma ka ji an ce zauna to a tsaye kake da haka in ka ji an ce tashi daga bacci bacci kake amma wanda yake a farke ba a ce masa tashi daga bacci da yawan waɗansu mutane wani abin ma na shari'a ba sa fahimtarsa da hankali common sense ya kamata ka fara aiki da shi zai nuna maka wasu abubuwan da ko ba a ce da kai komai ba ma ya kamata hankalinka ya nuna maka kaza da kaza to ballantana kuma kamar yadda na faɗa in an koma ma ta fuskar waya a kiran sallah na biyo bai tabbata cewa as-salatu khairun minan nawm ba a kiran sallar farko ake faɗa ga ruwaya ta inganta kuma ga wannan lissafi da muka yi dalla dalla filla filla dan a gane Allah ya sa mu gane takarda ta ƙarshe ce assalamu alaikum wa alaikum assalam yace Allah ya ƙara malam lafiya amin yace malam muna neman addu'a akan yawan kashe-kashe da ya waita a unguwanninmu to ban san wace unguwar ba kuma dai ina ne Allah ya mana magani a birane ne ko a ƙauyuka ne duk inda fitintunu da tashin hankali ke aukuwa Allah ya mana magani Allah ya riƙe mana hannun 'yan ta'adda Allah waɗanda suke ɗaukar nauyinsu in sun fi ƙarfin hukuma ba su fi ƙarfinka ba Allah in suna da rabon shiriwa Allah ka shiryar da su Allah in ba su da rabon shiriwa ya Ubangiji kai mana maganin su ta hanyar da ka san tafi dacewa kuma a kusa ba tare da an je nesa ba daman makamancin irin wannan lokaci lokaci ne da an saba irin fuskanta waɗannan abubuwa ba fata muke ba muna fatan Allah ya sauƙaƙa Allah ya rangwanta mana amma tukuna ma domin mun riga mun saba duk lokacin da siyasa ta tunkaro ko irin waɗannan abubuwan an sha jin su kenan ɗazun nan nake karanta labarai a wata jiha daga cikin jihohi gwamna ne ko wani ne ya fitar da tawagar siyasa mutum biyar aka kashe gwamna daga cikin gwamnonin mu na arewa ba zan faɗa ba sanata ne eh ba sai na faɗi koma waye ba in ka karanta ban labarin ka a zuciyarka kada wani ya ce mune wani kamfe muna kushe wani kuma kowa ana iya yin haka a tawagarsa duk 'yan siyasar mu ba wani wanda ba a taɓa yin kisa a sanadiyarsa ba a garin Kano da ma wajen Kano ba wani wanda bai da 'yan daban da suke kisa wasu idan kai musu magana za su ce to ai malam in ba mu riƙi namu ba na wasu sai su cin mana kana kiwata karanka ne dan karan wani a'a ba daidai ba ne a kashe rai ɗaya ta sanadiyarka wanda duk abin da za ka samu ka haƙura da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya ta rushe duka ya fi sauƙi a wajen Allah sama da a taɓa masa rayuwar mutum ɗaya darajar Ka'aba da ƙimarta da martabarta a wajen Allah duk da haka ba ta kai ƙima da darajar rai ɗaya ba na mai imani amma ba mu gane irin wannan hadarin ubangiji yace min ajali zalika katabna ala bani isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafs aw fasadin fil ardi fa kaanna man qatala an-nas jami'an kisan kai kwaya ɗaya a wajen Allah laifin sa daidai yake da ka kashe duniya fa ka kashe duniya gaba ɗaya domin daga kashe ɗaya ake kashe miliyan bai ta nan muka ko soma kuturu ya ga mai kyasbi daga kashe ɗaya ake kashe duka sannan idan ka ce ka kashe an yi kisa ne don kare kai an afko muku ne kuka kare kanku to ai akwai kashe-kashen da ake yi kuma na tsafi a lokacin siyasa masu bukata ta musamman suna fuskantar hadari a irin wannan lokaci a ce a nemo zabiya a nemo mai kusumbi a nemo kaza a nemo kaza a yi ta salwantar da rayuwar mutane ba su ji ba su gani ba wai kai dan kai mulki ka je wajen boka ya kawo maka ruwa a ƙwarya ya sa ka sassoki mutane da allura ka kashe mutum ka je kana son farin jini da ɗaukakar siyasa a ce sai ka kawo mutum da ransa
asak ati su kewaye shi ko da sababbin reza su ta yanka shi sai ya mutu wai wannan ihun da yake yi shine abin da zai jawo hankalin mutane su saurare ka tunda ihu daman yana jawo hankalin mutane duk wannan wallahi muna da labaran su da yawa in an gaya maka dan siyasa kaza ga abin da yake wani ga abin da yake labarai ne mutawatirai sun fi karfin ƙarya to amma baya daga cikin maslaha ne sai mun zo mun ce wani an ce kaza wani ma kaza wani ma kaza amma duk lokacin da muka kebance da su muna gaya musu tsakanin su da Allah su ji tsoron Allah in tsafi yana bada mulki da kunyi in tsafi yana bada mulki da shi bokan da yace ka je kai kaza din da shine shugaban kasar Najeriya in kura tana maganin zawo ta yi kanta ba abada da ka kashe dan akuya da ka kashe buri da ka kashe mutum mai kusumbi ko zabiya da kar ka kashe in Allah ya zaka yi mulki sai kai kisan ba ita za ta baka mulki ba in kaga kai kisan kai mulkin ba kisan ne ya baka mulki ba dama an rubuta a lauhin mahfuz zaka yi mulki amma shedan ne yazo ya yaudare ka ya rude ka sai da ya sa ka dau alhakin jini sannan ita kuma kaddara Allah ta yi aikin ta yadda zaka gane cewa ba wannan yanke-yanken da tsafa-tsafan ke bada mulki ba ka hau mulkin ka gama tenuwarka in zaka kashe duk mutanen duniya dan ka kara Allah ba zaka kara ba wanda kaddarar ta kare masu son su yi tazarce wani ta'addanci ne ba sa yi su hada yakin ba sasa su yi tsafi su yi kaza su yi kaza suna zarcewar ba sa zarcewa ba she inda tsafin ke bada mulki da sun yi me da sun zarce kuma sau da dama ina gaya mana kisan Najashi kadai ta isa ta bawa duk mai hankali mai neman mulki darasi Najashi sarkin Habasha ba sarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa shaida da cewa ba a zalunci a gwamnatinsa duk da ba musulmi bane a lokacin amma annabi ya ce da sahabbansa ku koma ku tafi Habasha akwai sarkin da a garinsa ba a zalunci kuma a lokacin ba musulmi bane kuma shine sarkin da ya mutu Allah ya turo mala'ika Jibril ya gaya wa annabi yace kai masa sallah duk da ba kasar su daya ba amma kun san ya akai Najashi ya zama sarki yadda malaman tarihi suke faɗa shi bawa ne amma da Allah ya kaddara zai yi mulki da sarkin Habasha na asali ya mutu sai ƴaƴan sarkin Habasha suka kaure da rigima suka kaure da fada kowa ya kiyarda irin sasanta wannan da ake tsakanin ƴaƴan sarakuna da sulhu da wannan ya janyewa da su suka ce atafau kowa ko ya mutu yayi mulki ko a rasa ko ana ha maza ha mata ba wanda zai hakura to Allah yana so ya yi wa wani mulki ne cikin sauki sai ya hada su fada da wutar fada ta yi wutar fada kowa ya ki hakura sai suka ce to ai abu daya ai ta bare kowa ma ya rasa suka ce kawai a tafi bakin rafi daman akwai wani ruwa a bayan gidan sarki a tafi bakin rafi duk ma wanda aka samu kawai a wajen kowa ya hakura ya ban masa aka ce to shikenan kowa ya dai wa dan uwansa ta bare to shi kuma Najashi lokacin an tura shi je ya debo ruwa a tulu ashe shi Allah zai yi mulki a sauki duk kawai suka fito suna fitowa suka tarar da shi da tulunsa da abin da bantansa na bauta suka ce ranka ya dade ka zama sarki yace kai daga sai ko da wasa shikenan to haka nan ga kissar Dalut nan ma bayan shudewar Annabi Musa Banu Isra'ilawa suka kaure da fada su da kansu da wutar bala'i ta ishe su suka zo wajen annabin su suka ce ka roka mana Allah ya turo mana da mai mulki mu nan mun kasa jituwa mun kasa fahimtar juna alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di musa id qalu li nabiyyin lahum ub'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah قال هل أسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم تالوت ملكا سورة كان سبسكا نيمو أنا تأمسو سركي هو أنا تأمسو قمنا
ko a nada musu chairman na jam'iyya na rukon kwariya dan ya raba gaddama a turo daga Abuja ko ba an ta rikice haka ake ba sai a turo kantoma to su da kansu suka ce a turo mana kantoma mu ba za mu iya daidaita kanmu ba to sai annabin su ya roki Allah yace Allah kaji kaji abin da mutane na suke fada ka nada musu mai mulkin da zai zama raba gaddama ba na can ba ba na can ba na kowa da haka Allah yace to ga ya musu daluta shine mai mulki shi dalutan nan ba kowan kowa bane bai taba manna fasta ba bai da ko sisi ba da ba dan akuya bai da kudi a banki bai da shi a ban kade ta cikin sa mata ishe shi da haka Allah yace a gaya musu me abu da abin sa ya garuwa ta ga hadari Allah bulkin ba nasa bane to ga wanda yace zai ba to anan ne masu isafa a gari suka taso anna yakunu lahul mulku alaina tayaya ma za a ce wai daluta dai zai mulki wana anhu ahqqu bil mulki minhu mun bi shi jancanta saboda mu muka gada shi bai gada ba shi bai gada ba kwata kwata ba daga gidan sarauta daluta yake ba nahnu ahqqu bil mulki minhu mu muka gada mu ne yan asali dan na gada wanda ya fi dan na koya to sannan walam yuta sa'atan min al mali shi mulki daman ko baka gada ba kana iya siya to shi dalutu kudin siyan ma babu amma tare da haka dare daya Allah kan yi bature kala sai annabin nasu yace da su inna Allah astafahu alaikum wallahi duk da hakan Allah yace shi zai kuma ku gwada ku gani in za ku iya hana shi zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana ha maza ha mata sai yayi haka Allah ya tsara bai da ko sisi bai gaji mulkin ba amma shi zai kuma azuba a gani ku gani in zai da Allah ya so ya shatale su ubangiji sai ya turo mala'iku su ne baturan zabe su za su irga ƙuri'a kaga dai jibril yana irga ƙuri'a akwai gudu da akwati ne akwai dangwale akwai aringizo babu da haka Allah ya ce duk yan takara su fito fili mala'iku za su zo su nuna wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi annabin su yace bari Allah ya ce in gaya muku abinda zai nuna muku cewa dalutu shi zai yi mulki an ya ce kuma tabut duk yan takara in suka tsaya a filin zabe to mala'iku za su taho da wani akwati fi sakinatun min rabbikum shi wannan akwatin Allah ya sanya masa albarka matukar akwai shi a cikin ku banu isra'ilawa to babu insecurity babu tashin hankali wani akwati ne Allah ya yi masa albarka akwatin ga kayan gado ne na annabi Musa a ciki to shi akwatin in dai da shi a gari to ba a kidnapping in dai da shi a gari babu fadan jagaliya in dai da shi a gari duk wani abu da ka sani na fitina da tashin hankali ba a yi fihi sakinatun min rabbikum ubangijinku ya sanya wannan akwatin albarka da natsuwa in dai da shi to duk wani tashin tashina ba za a yi ba to sannan wa baqiyatu mimma taraka alu musa wa alu harun a cikin akwatin akwai ragowar kayan gado da annabi musa da dan uwansa haruna suka bari malamai suka ce rawanin annabi haruna ne da allan annabi musa wanda yake rubutun attaura a ciki da sauransu to sannan akwatin ba wai mutane ne za su kawo shi ba baturan zaban mala'iku ne tahmiluhul mala'ika su kuma mala'iku Allah ya turo su ne duk wanda kuka aje wannan akwatin a hannunsa to shine sarki ko an so ko an ki kuma abu liman ko a canja masallaci in aka ce ba za a bi shi ba to Allah kuma zai yi mai uwa da wabi idan Allah ya karkashe sauran yan takarar ba dole a ban ma ba in ba su janye da rayuwarsu ba in suka tafi makabarta fa ba dole sai su hakura ba da haka ko su su rayu ko su kibi kuma Allah ya dauke su ta karfin tuwo kuma daluta ya mulki Allah ya riga ya gama nada shi to haka ko mala'iku suka zo da akwatin sai aka rinka tura yan takarar daya bayan daya kowa ya je ya karba duk wanda ba shi bane in ya je zai karba sai akwatin yayi sama duk tsawon ka ko ka kai mai tsawo da ka je in ba kai bane sai akwati yayi tafiyarsa
amma daluti yana zuwa da ya haka sai abin das ya dane a hannun sa wai zama das mai nakuda ta samu katifa sharab ya karbe kayan sa haka shikenan aka raba gaddama to da ka mulki kayan Allah ne idan yace kai za kai sai kai ba muna cin karo da riko da sababi bane a komai Allah ya sa sababi to amma sababin nan kada ya zama sabon ubangiji sabawa Allah ta hanyar bin sababi baya saka kai ga samun abin da Allah ya kaddara sabon baya bayarwa jagaliyanci a siyasa tsafi bawa yaran mutane kayan maye da fita da makamai wallahi ba shi yake saka ci zabe ba ba shi yake sa ba idan Allah ya zaka ci zabe cikin ruwan sanyi idan ku Allah bai yi zaka ci zabe ba duk wannan hayaniyar da ta da kurar da zaka yi wallahi ba zaka yi mulki ba in Allah ya yi zaka yi mulki kuma kai waɗannan abubuwan na sabon ubangiji ka sani fa ka bata record ɗinka ne kuma na lahira mulkin duddadewar da zaka yi akalla mu ce kai shekara 100 ko ba haka ba kaga wannan a dama kenan a mulkin gargajiya ne ma ake irin wannan dadewa a ce sarki ya shekara 50 shi ma kafin yan siyasa su fara kai musu hari amma yanzu ko sarakuna da suke dadewa a da yanzu ba su da lamuni ko ba haka ba su ma tenuwar ta su yanzu ta ragu ta zama kila wakala domin ba wani sarki da yake da garantin a yau ko gobe ba za a cira rawanin sa ba tuntuni yan siyasa sun riga sun firgita su su ko yan siyasan daman constitution ya firgita su su daman ko hudu ce ko takwas in gwamna ne ko hudu ce ko takwas ba za ka taba wuce wannan ba to haka nan in shugaban kasa ne ko hudu ce ko takwas amma billahi allazi takwas da wata daya ma ba za su kara ma ba sanatoci ne da dan gwanda-gwanda da yan majalisu su ne suke dan dadewa suna yi to ko su ni a ra'ayina in suka yi hudun nan zuwa takwas a rinka canja su kun san fikihuna ko aiki kake yi in kai shekara 8 so a ba wani mai gwada ma shi ma a gani dan ai ba dan mai koyo ba da gwani ya kare kowanne sanata ni ya san wannan openly wannan shine ra'ayina ko aiki kake ko ba haka ba mu dauka kai ne sanatan da baka bacci saboda kula da mutane kai ne sanatan da duk a mazabarka kullun kowa da safe sai ya shayi da biredi da wainar kwai hadin kauri to ko haka kake ni a tunani na in kai takwas ka hakura dan Allah wasu ma su dana dan ka gwada ka gani kai shekara 8 kana shan shayi da biredi da wainar kwai kullun safe sai ya gundure ka wanda a kawo wanda zai dan baka ma kunin tsamiya dan in ba ana sirka da kunin tsamiya ba ba za ka san darajar me shayin ba ai dan da daci shike sa a san darajar me zaki da ba daci da baka san darajar daci zaki ba wannan wai mun musu arfa rufa kenan ballantana mafi yawancin su azarta kansu suke yi to ka tunda haka ne tunda kai ma ka je ka tsotso da kai da yan uwanka to kura tsira da na bakin ki bar wasu ma su tsotsa domin haka Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas haka yace game da dukiya kai la ya kuna dulatan inda lagini ya iminko in yan nan sun taba yan can ma su taba in can ma sun taba can ma su taba wannan shine da ba ra'ayi na kenan ba amma ni dan siyasa ne mun karatu dalla dalla na fahimta nace wallahi wannan mulkin naku da ma mulkin sarakunan gargajiya yace a a malam a a nace to saboda me wannan rabin yace ai da siyasa ne dan talaka yake zama wani abu ai ba dan siyasa ba ƴaƴan sarakai su kadai ne za su zama wani abu amma siyasa ce sai ta dauko dan kauye ta mai da shi wani abu sai ta dauko dan talaka sai ya zama wani abu ai wannan yana da dadi ko amma mulkin gargajiya in kai ba dan gidan bane baka isa ka shiga ba amma siyasa gidan kowa ce riga ƴanci domin yadda siyasa riga ƴanci ce amma dai ya kamata a san abin da ya kamata mu musulunci ya ba mu ƴanci kuma ya ba mu ka'idoji da dokoki ba shashashu bane ba ba mashirmata bane ba addinin mu yana da tsari da haka ko menene
za a zo mana da shi to mu dora shi akan mahanga ta addinin mu danye mana tsafta domin mu muna da tunanin akwai wata rayuwa bayan wannan ta duniya ba iya ta duniya bace kadai daka waɗannan abubuwa na kutuntunu da suke faruwa a irin wannan lokuta muna fatan Allah madaukin sarki ya yayyafa musu ruwa yan siyasar da suke tayar mana da hautsini a ƙasa da manufofi irin nasu na siyasa dan su sanya wa wasu gwamnatoci bakin jini Allah ya ganar da su Allah ya fahimtar da su kuma wannan yana daga cikin sharrin ayi campaign da insecurity shi rashin tsaro abu ne wanda na sha fada kuma zan nana ta bai kamata a siyasantar da shi ba sawa'an waɗanda za su yi sponsoring din sa da kuma waɗanda za su aibanta wasu dan su a zabe su da shi bai kamata ba da zarar siyasa ta koma a ce wane ya kawo rashin tsaro kowa na kaza a shafa masa bakin jini to mu talaka mu za mu ta shan wahala mu za mu ta shan wahala da an gaba za a iya tura mai mulki akan kujera ba ba za a shafa masa bakin jini ba to sai an kunna wutar fitina a tsakanin mu mun kakkashe juna ko an kashe mu to haka za a rinka yi haka ya kamata talaka ya gane lokacin gwamnatin baya da za ta wuce da muka so a kore ta duk laifin alhakin duniya na insecurity ita muka dorawa ko ba haka ba to ta tafi yanzu gwamnatin da muke so ita ce yanzu insecurity ya tafi to su ma wanda suke so su kore ta sai su dawo da wannan da'awar kuma a ƙarshe dai duk akan mutalaka yake karewa dan haka talaka ya gane rashin tsaro ba na jam'iyya kaza ko ma bayan jam'iyya kaza bace din namu ne kada in ana matsalar rashin tsaro mu ce jam'iyya kaza ta ja in aka saba haka ba wata jam'iyya da za ta kubuta wallahi kuma matsalar ba za ta kare ba domin manufofin yan siyasa da bukatun su ba za su kare ba daka duk lokacin da suke so su kori wani sai su kawo magana insecurity kuma ko ba a yi sai an haifar dan a shafa masa kashin kaji yan jam'iyyar APC sun yi wannan campaign da shi a baya ko ba haka ba da shi APC ta kori me PDP kuma yanzu gashi shine matsalar da APC take ciki dumu-dumu kuma a ƙarshe duk akan talaka yake karewa mu gane wannan kanmu ya waye matsalar tsaro ba PDP ba APC dan ta'adda bai da jam'iyya bai da kabila bai da yare baka cewa bahaushe ne dan ta'adda baka cewa inyamuri ne dan ta'adda a hausawa akwai yan ta'adda a inyamurai akwai yan ta'adda baka cewa musulmi ne dan ta'adda ko kirista ne dan ta'adda a musulmai akwai yan ta'adda a kiristoci akwai yan ta'adda musulunci ne bai yadda da ta'addanci ba wanda na san shi ma kiristanci bai yadda da wannan ba to amma duk lokacin da aka so ai wasa da hankalin mu sai a kada tunanin mu in kirista ne suke so su aibata musulmi sai su ce boko haram in hausawa ne suke so su aibata kaza sai su ce kaza in yamurai ne suke so sai su ce kaza in yarbawa ne sai su ce kaza in MPDP ne sai su ce APC ce in APC ce sai su ce PDP ne to wannan ko shakka babu cin amanar talakawa ne wanda ba su gane ba dan a rikita tunanin su a ci gaba da ɗebe musu kuɗi a ci gaba da kada su inda ake so amma ba haka bane mu gane lokacin da dan APC da MPDP kuke debate karkace jam'iyyar ku ce ta kawo mana rashin tsaro a'a yan ta'adda suka kawo mana rashin tsaro sawa'an a jam'iyyar ku suke ko a jam'iyyata ina fata mun gane wannan lokacin da dan kudu yake neman ya ci zabe kar ya ce yan arewa ne yan ta'adda dan yan kudu su so shi lokacin da dan arewa yake so ya ci zabe kar ya ce yan kudu ne yan ta'adda dan yan arewa su so shi domin mun saba in an zagi junan mu muna jin daɗi to wannan in mun ci gaba a haka za mu rusa ƙasar mu za mu fatattaka tunanin al'ummar mu za mu cuci kanmu da kanmu Allah ka bamu lafiya ka bamu zama lafiya Allah ka bamu lafiya ka bamu zama lafiya Allah ka bamu lafiya ka bamu zama lafiya subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum